Wato zan yi magana akan wannan dambarwar ta jihar Kano saboda na ga wasu 'yan social media yadda suke fitowa suke cin mutuncin Abba gida-gida, wasu kuma suna fitowa suna cin mutuncin Kwankwasa saboda su sun bi Abba gida-gida. Wallahi za mu ja hankalinku a karo na ƙarshe. Ba na shiga harkar siyasa saboda ba harka ta bace, kuma ni ba ɗan jihar Kano ba ne, amma dai ina da abokai 'yan jihar Kano wanda suke harkar siyasa, ku nake ba wa shawari, ku da kuke da alaka da ni kuka san zan iya gaya muku gaskiya. Wallahi kar ku sake ku zaki a cikin wannan sabgar, wallahi kar ku sake ku zaki, wallahi za a zo a ji kunya. Kun ga Abba gida-gida da Kwankwaso, abin da na yadda da shi ni Aminu Jetan, na yi magana da 'yan APC nan da 'yan Kwankwasiyan nan da yawa sun tabbatar min cewa wannan abin da gaske ne faɗan ake, amma ni ba zan yadda ba. Akwai irin faɗan da ake shirya ta tsakaninka da wani na cewa za mu yi kaza saboda mafitar kaza, amma ka sani kafin mu yi kaza sai mun rasa kaza, ita ake muku a Kano. Wannan abin da Abba gida-gida yake da Kwankwaso, wallahi ko ku so ko kar ku so, abu ne da shiryayye ne, da Kwankwaso da Abba sun yadda su rasa wasu abubuwan domin cimma burinsu da mafitarsu. Magana ce ta kasuwar bukata, ba ana yi don kai talaka ba ne. Yau zan ba ku simful misali. Kana tunanin wai Atiku ya bar PDP yanzu ya koma ADC don mafitarka ce? Kana tunanin irfa? Muka haɗu da wani ɗan Nijar, sai ta mu ta zo ɗaya da shi a lokacin. Har sai ya zama kamar ma shi ne mai gida na, har ya samu min aiki, nake yin aikin mazara, ban ruwa na shukoki haka, ni nake yin wannan aiki. Na juma ina wannan aikin, so har akwai wani lokaci ma da na je ina wannan aikin, sai wasu suka zo a mota. Suka zo a mota, ashe wai barayi ne ma suka zo. Ni na dauka ma ba barayi bane, na dauka a cikin yan uwan mai gidana ne, wani ya zo daga ciki sun zo duba aikin da nake yi ne. To da suka zo sai suka kira ni, sai na je. Da na je sai na fahimci wannan fa ba fa yan uwan mai gidana bane. Sai na ja da baya, sai suka ƙara kira na, sai na ƙi zuwa. Sai suka tako mota da gudu, sai na gudu, sai suka biyo ni. Da suka biyo ni ina gudu, sun suna gudu, sai na tsallaka wani dutse, to motar ba za ta iya tsallaka wannan dutsen ba. Ashe su wai komawa suka yi wani gurin kankwana suka labe inda ba zan gansu ba. Ni kuma na riga da na kunna ruwa, na kunna bamba, sai na ce to bari in koma in kashe bamban nan, aikin ma gobe na yi. Ashe suna labar, sai da na yi, to gurin da yake babba ne, sai da na yi rabin gurin, na kusan ƙara samun inda zan kashe bamban, kawai sai suka fice, suka taso da mota, suka biyo ni da gudu. Da suka biyo ni da gudu, dama akwai wani gidan wani balarabe, amma ba wai full balarabe ba ne, kamar dai bature ne ko sudani ne, ban dai sani ba. Haka dai na ƙarasa gidan tsohon nan, na ƙwanƙwasa, ina ce mai ga barayi nan sun biyo ni. So wanda ya buɗe kawai sai ya rike ni, sai da suka ƙara so sai ya ba su shi, sai ya ɗauke ni, sai ya ba wa yannan mutanen. Ya ce musu ai dama yana kiwon dabbobi, ya nemi dabbobinsa ya rasa, an sace, ai ni na zo da mutane muka ɗauke mai dabbobi. Su kuma kawai sai suka ɗauke ni a mota, muka tafi sai suka lalibe ni, suka ji dama ni bana yawo da kuɗi da waya, suka ji ban da waya, ban da kuɗi, ban da wani abin da za a mora. Sai a cikin su, sai wani kawai a cikin dama mutum biyu, sai ɗan ya daro waya, sai kira wani ma'aikaci, sai ya ce musu ya ce mai sun kama ɓarawon akuya da ɓarawon tinkiya a yanda, sai ya gaya musu a inda za su haɗu. Suna haɗuwa, aka sauko da ni, aka tambaye su Libi ne ko Afirki, ya ce suka ce mai Afirki. Kawai sai aka sauko da ni, aka sani a mota, sai muka tafi da ɗan sandan nan. Muna tafiya da shi, sai ke tambaya ta ina da kuɗi, ya ce mai ni miskini ne, ban da kuɗi. Sai ke gaya min ai duka mutanen Libya ma duk miskinai ne, duka ba su da kuɗi. Sai na ce wato nawa zan bayar, sai ya ce ba da 5,000, wanda a kuɗin Najeriya 5,000 wajen miliyan 1 ne da wani abu, ko miliyan 1 ne. Sai na ce mai ni ban da 5,000. Sai ya tafi da ni, muna tafiya, sai ya tsaya a junction, ya ce ba zai kai ni markas ba, ai markas akwai matsala. Kawai sai ya kai ni wata station a nan Abdul Jabi. Ya kai ni wannan station din, ina zuwa aka ce ai ga barawo akuya an kamo. Akwai wasu yara irin na tubawan nan marasa imani, a nan suka dinga duka na, aka shiga da ni. Larabawa ne dama, su ma Larabawa ne tubawan, da suna duka na. To Allah sa akwai manyan su a gurin, sai suka shigo, sai suka hana, suka kore su, sai aka rufe ni. Ina ga tunanin kwana 1-2, amma su anan suna ba da abinci mai kyau, abincin da za su ci shi za su ɗauko su baka. Amma tun daga wannan dukan ma da suka min, ba wanda ya ƙara taɓa na.
inda dama ai already an gaya mu wannan din ya gaya musu ni ba barawo bane, dama mutanen kasa dama duk barayi ne sun sani. To a haka dai wannan ya zo ya ma tambayar da zai ma daban, wannan tambayar a kullum za ka amsa tambayoyi sama da 10 kuma kowa ya zo tambaya ɗaya ne ma me kai aka kawo ka, me kai aka kawo ka, me kai aka kawo ka. Wanda ya zaba ɗaya nake gaya mai aiki nake yi aka kawo ni nan gurin, suka ce na sato a biya. To a haka sai da na kwana 3 wani tsoho ya zo, shi ma balarabe ne da ya zo amma yana jin Hausa. Dan da ya zo sai yake ce min ni dan ina ne da Hausa, sai nake ce mai ni dan Najeriya. Sai ce Najeriya ina, sai na ce Kano. Sai ce Kano, sai na ce sai ce ai mutanen Kano suna da karamci kaza amma muka yi hira da shi sai yake ce min yi haƙuri, wannan ya san sharri aka yi amma Allah ya yau dinnan zai sa a sake ni, zai sake ni da daddare in tafi. Sai na ce to shikenan, nagode. A lokacin kawai da daddare wajen sallar isha tsohon nan ya dawo, sai ya sa aka fito da ni, ya sa ni na share musu inda suke zama, na kuma tattare musu ne laptop din gurin, ne musu wannan abubuwan. sai ce na takalmi na ce mai ai a garin gudu na mayar da takalmi. A wannan lokacin sai ya dauko takalmi ya bani, ya dauko ta riga ma sai ya bani, sai ya ce min in tafiya ta kawai.